kamar yadda nake ta magana a wannan cibiya ta Fadimatu Islamic and Herbal Center, muna da maganunuwa kala-kala. Wannan shine maganinmu wanda muke kirkiro shi a wannan lokaci mai suna kaman yadda ka gani, wato oversize. Wannan shine oversize, kamar yadda kuke gani. Wannan shine oversize maganu, ko in ce kwali da ke dauke da maganunuwa kala biyu na maza. Ba sai an gaya ma ba, kaga an sa man only. Wannan katon kamar yadda ka gan shi, yadda wajensa ya nuna dinnan kyakkyawa da shi, haka cikinsa yake da kyansa. Ma'ana kyansa din maganunuwa da aka sa ingantattu, gyararru masu ƙarfin mamaki guda biyu. Wannan kwali da muke kira oversize kwali ne da ke dauke da maganunuwa na maza guda biyu. Dalilin da ya sa wannan cibiya ta yi bincike, ta ɓata lokacinta ba dare ba rana ta kirkiro wannan magani, saboda ƙorafe-ƙorafe da muke samu a wajen al'umma, wasu ma daga wasu ƙasashen, cewa shin ya za a yi mu kawo musu wani magani wanda yake ƙara musu girman al'aurarsu, wanda yake ƙara musu ne girma na halittarsu a matsayinsu na 'ya'ya maza. Kamar yadda wannan suna ya nuna maka, za ka fahimci cewa wannan kwali yana ɗauke da sirrin maganunuwa na maza wanda yake ƙara ainihin girman halitta ta ɗa namiji. Shi yasa muka sa masa suna oversize. Yadda ka gan shi haka yake. A cikin wannan kwali ba ma koɗa kanmu, alhamdulillahi mun amfani da itatuwa waɗanda muke shiga ƙungurmin daji, da wasu furanni da muke shiga ƙungurmin daji, da wasu saiwoyi da jijiyoyi da muke samun su daga wasu manyan itatuwa da ba a samun su a wannan yanki namu na arewa. Muka hada, muka daka, muka tankade, muka gyara, muka yi packaging nasa, muka zuba su a cikin wannan kwali. Dan uwa na ku saurare ni. Abinda isa nake gaya muku haka, wannan maganin da kuke gani an daɗe ana sa ranar fitowarsa. Mutane da yawa suna kirana daga wasu ƙasashen, yaushe maganin ku zai fito da kuke tallansa oversize, yaushe oversize zai fito, yaushe oversize na maza zai fito. Yau Allah ya kawo mu wannan rana mai tarin albarka, ranar Talata. Oversize ya fito, abinda kuke nema maza ya fito. Wannan shine oversize na maza, wanda yake ƙara musu girma na halittarsu da Allah ya musu. Na waɗanda suke cewa suna jaraba maganunuwa ba sai musu na ɓangaren ƙara girma, na waɗanda suke cewa su ba su ma yadda cewa ma ana ma ƙara girman ba, na waɗanda suke cewa su kwata-kwata sun sha yafi kala dubu. Wannan cibiya mu murucin kan dutse ne ta fuskar wannan magani oversize. Ba mu fito ba sai da muka shirya, domin mun amfani da littattafai na maganunuwa na zamani, da littattafai na maganunuwa na zamani na kimiyya ta gargajiyar musulunci, da kuma kimiyya ta gargajiyar mutanen China. Ba mu muna yin abin nan da ka bane, kamar yadda muke faɗa, mu ma muna da iyayen gidanmu. Akwai mashahurin profesan nan da muke yawan kafa hujja da shi na ƙasar China, Mr. Tang Jet. Wannan babban profesa, mun gode Allah, yana ɗaya daga cikin wanda ike ba wannan cibiya shawarwari akan abubuwa da muke fitowa. Mun gode Allah, mun ɓata dare, mun ɓata rana wajen kirkiro wannan magani da kuke sauraron ganinsa. Yau Allah ya fito da shi, wato oversize na maza na gaske. Mun yi amfani da littattafai da yawa na abin da ya danganci tsirrai da
itatuwa don mu ga wannan magani za mu ƙirƙiro wanda ba zai zama muku illa a al'aurarku ba, ba zai iya zama muku wani ciwo a al'aurarku ba, ba shi da abin da bature yake cewa side effect. Matukar bature yana da irin wanda zai baku al'aurarku ta ƙara girma, kuma a gefe guda yana da side effect, a gefe guda yana da side effect, to mu ma Allah ya hore mana ta hanyar tsirrai da ganye-ganye da itatuwa wanda ne muka haɗa shi muka tankaɗe shi, wanda al'aura za ta rikida ta canja ta zama ƙatuwa gwargwadon ikon Allah, yadda Allah ya so daga halittarka ta zama ƙatuwa wacce insha Allahu za ka yi alfahari da mu. Wannan cibiya ba fa muna yin bincike da nazari da ka bane ba, kamar yadda aka gani mukan yi amfani da tafai na maganunuwa irin su littafai irin na su Sheikh Umar al-Andaki a taskira bin Umar al-Andaki, wanda mashahurin masanin itatuwa da tsirrai na maganunuwa, wanda nakan yawan kafa hujja da shi cewa ta yaya ma ake samun maganunuwa ma a kimiyyar musulunci.